ga duk wanda an saba harkoki yana tafiya yadda ake so yadda ake so to amma daga baya komai ya tsaya saboda wasu dai abubuwa bayyanannu da wanda aka sani da wanda ba a sani ba to ga sirri wanda insha Allah duk wanda ya rike komai zai dawo normal yadda aka saba alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسأل الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحات ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا يوم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مدونة اللوكتي بركة مدساكة هدواء وأننا نحن نعلم من البركة ونعجائب الأسرار كرأمنتا نيوني فرقون هدواء مدكي لين سبسكرايب وأننا نحن نعلم لايكين شيارين زواغ يوم وادن الأمة سأمفانا intun tunukum muna tare to barkan mu da saki haduwa a wannan channel namu mai albarka a yau mun zo muku da wannan fa'ida akan wanda ya saba harkar shi ta kasuwa ko aiki abubuwa suna tafiya yadda ake so cikin farin ciki da annashuwa to amma daga baya saboda yanayi abubuwa kuma ya dan rufe ya kulle ba kamar yadda aka saba ba ake so Allah ya buda kuma ya dawo yadda yake to insha Allah aka rike wannan fa'ida za a dace saboda mun kakkawo irin wayannan fa'ida da yawa kuma mujarrabai to amma duba da yanayi akwai wanda suka biyo mu suke mana magana akan da karancin sani a gare su na maybe wace sura ce aka kawo to ba su da ilimin su bai kai su iya wannan sura ba wani aya ce maybe za ta ba su wahala to sai muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri akan wannan fa'ida da muke bayarwa wannan fa'ida ne na wannan aya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda wala saufa yu'tika rabbuka fatarda wanda insha Allah dai duk musulmi kuma wanda har ya iya hawa internet yayi wannan maybe to insha Allah ya san dai wannan aya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda muna kyautata zaton haka babu ra'a samu wanda zai ce bai san wannan aya ba ko bai iya ta ba saboda yara tun mutum ya ma yana dan karami dai ya san izu daya ko kuma sura aya ce da take cikin suratul wadduha to muna kyautata zaton insha Allah dukan mu mun dai iya suratul duha wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا هل المشاهد أنا شيني ولسوف يؤتيك ربك فترضى صدق الله العظيم تو إن شاء الله وانا آياتي وانا دوان ديريك إيتا أكون وانا بياني دمكي يا سابا ينا يوان سامن أيكي مي أيكي ني aiki na hannu ko kuma na wannan ya saba abubuwa ana samun yadda ake so saboda gudanar da harkoki na rayuwa komai yana tafiya yadda ake so amma daga baya saboda tadilatu irin nukusat da ake yake faruwa akan mutum wani abu tadilat na shaidanu da wasu wannan dai abubuwan da dai ba a rasawa wanda suke kawo musabbabin haka sannan mun sha bayani akan ba abin da yake toshe hanyar arziki shine saba ma Allah saba ma Allah yana da tasiri gurin toshe hanyar arziki kaga mutun ya shiga kunci matukar Allah na sanka kana saba mai to zai saka shiga cikin kunci akan duk wani abu da ya shafi jalabi sai mutun ya gane ya shiga kama istighfari sai mutun ya gane ya kama istighfari istighfari kuma mabudi ce ga duk wani hanya ta arziki mabudi ce ga duk wani abu na jalabi shi yasa muke ba da shawara dama duk lokacin da mutum zai buga wani sirri akan jalabi to ya samu ya zuba wani sirri na istighfari kafin ya fara saboda istighfari mabudi ce akan duk wani jalabi
sannan sai dai mutum kuma mutum ya kiyaye yawan saba ma Allah inda yana so kullun ya rinka ganin shi cikin annashuwa da yadda ake so to gaskiya sai mun kiyaye Allah zai kiyaye to wannan sirri kamar yadda muka yi bayani sirri ne na suratul ayy wannan aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wannan yadda kuma sirrin yake yadda wannan sirri yake wannan aya ake yin waridinta kafa 740 kafa 740 ake yin wannan aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mutun ya kai ya sa ya rinka waridin wannan aya kafa 740 sannan ya sa ya kini akan Allah zai mai wannan sirri yana daga cikin sirri mujarrabi saboda an ba ma akwai waɗanda aka ba mu wannan sirri kuma sun gode mu Allah akan wannan sirri saboda tasirin shi to lokacin kuma da ake yin wannan fa'ida bayan sallar asuba mutum yana gama yana idar da sallar asuba bayan ya gama auradan shi kafin da ya tashi ake so ya hada wannan adadi na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda kafa 740 wanda insha Allah duk irin hali da aka shiga na gurin kunci ko kuma na gurin kullewar kasuwa to in Allah ya yarda mutum zai yi dariya zai sha mamaki yadda zai ga Allah zai bude mai kofofin arziki harkoki za su dawo yadda ake da ko kuma fiye da yadda ake yi dama alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan fa'ida haka yake ina fatan kowa ya ji zai iya sai dai kuma dama duk wanda yake cikin wannan duniya nan duniya ba gida ne na zama dama a huta ba kar mutum ya ce yayi abin ya mai yawa saboda mutum zai yi ne saboda dalilin harkokin shi na rayuwa kuma dalili na harkoki na kasuwa zaka je kasuwan in ka ki yin wannan waridin sai ka je kasuwan ka bata lokacin da awoyi da yawa kuma ba a samu yadda ake so ba shi kuma wannan bayan sallar asuba ce maybe duk yanayin wannan naka maybe bare dauke ka ya wuce minti 30 ba to kuma abu ne wanda zai taimaka ma rayuwar mutum sai mutum ya dauka da muhimmanci wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa assalamu alaikum wa rahmatullah to kuma abu ne wanda zai taimaka ma rayuwar mutum sai mutum ya dauka da muhimmanci